Assalamu alaikum. Me gida, don Allah ka yi haƙuri da abin da ka gani. Ha? Me ya faru me na gani? Ha ba mai gida, za ka ce mun baka ga duk abin da ya faru ba? Don Allah mai gida ka ce wani abu. Babu damuwa, tashi. To yanzu me kike so in ce? Mai gida ka ce wani abu saboda ka ga fa duk abin da ya faru a idonka. So ke in ce wani abu? Bawan Allah, ina taya ka murna. Wannan matar daga yau na ban ma ita halak malak. To zan iya tafiya? Ina matarka, ka ce ka bar ma wani halak malak? Ashe daman baka kishi na? Ke kike faɗan cewa bana kishin ki? In dawo in same ki da namiji akan katifa ta aure? Kina cin amana ta kina matsayin matata? Sannan ki ce bana kishin ki? Kamata yi da ka zo ka gani da shi ka rufe mu da duka. Ranka ya ɓaci, amma ko abin ma kamar bai dame ka ba? A matsayin ki na matata. A matsayin ki wadda ba kya kishi na, wadda baki san daraja ta ba. In zo in ganki da namiji. Da a ce kina kishi na, ba za ki taba kawo wani ba. Dan Allah me kika nema kika rasa a wurina? Kuɗi, gida, mota, me kika nema kika rasa? Sai abin da ake saka min da shi kenan. Ta yaya wadda bata san daraja ta ba zan daga hannuna in wahalar da kaina akan wadda ba san daraja ta ba? Ba zan iya ba. Malam, dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban ɗauka zuwa na cikin gidan nan naka zai kawo sanadiyar saɓani tsakaninka da iyalinka ba. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kin ji kalmar da yake faɗa? Kalma mai sauƙin faɗa. Bata wuce harafi 4 ba. Ka yi haƙuri. In zo in same ka da matata akan katifata ta sunna, sannan kana ce min in ya haƙuri. In ya haƙuri. Shikenan naji. Kin bani mamaki. Mun gina rayuwa da ke, rayuwa ta soyayya, ta ƙauna, ba auren dole muka yi da ke ba. Sai da kika ce kina so na da kanki. Mun yi shekara 2 muna soyayya. Muka yi aure, muka yi shekara 3, shekara 5. Iya shekarun da muka yi ya kamata a ce akwai yarda, akwai soyayya, akwai ƙauna, akwai amana. Amma duk kin watsar da waɗannan abubuwan. Kin bani mamaki. Me kike nema wanda bana miki? Mota kina hawan mai kyau, gida mai kyau, tufafi mai kyau, abinci mai kyau. Amma sai cin amana da zaki min kenan. Akwai mata da yawa a ofis ɗina, amma ban taɓa kallon wata na ji ta burge ni ba, saboda na san ina da wadda nake ƙauna a gida. In na dawo zan ganta. Na riƙe miki amana. Ba na yarda in kusanta wata mace saboda irin ƙaunar da nake miki. Amma yau in zo in ganki da wani abin da ake faɗa min, ka yi haƙuri. Simple word. Shikenan. Iya hakan ma na yi haƙuri da ban ɗauki wani mataki ba. Zan yi dama abin da ya kawo ni wayata na manta, in zo in dauka, shi yasa na zo na ganku a wannan halin. Amma bari ki ji wata abu. Zan fita. Zan yi tafiya kamar yadda kika sani. Kafin in dawo ki tattara duk wani abin ki da ke gidan nan. Na saki ki saki 3. Na bar ku lafiya. Tunda ya fita ni bari in zo in wuce ko? Ban gane ka wuce ba. Ai yanzu tun da aure ne ya mutu, tun da kuma muna son juna mu kawai sai mu yi aure. Kalli tsabar ido na ki gani. Kin gana miki alamun wanda ya shaye-shaye ne? Kin gana miki alamun abige nake ne? Ni in tura gidanku ai magana aure ni da ke? Ni nan da ke ganin wucewa nake, sauri nake so na yi ma saboda magana aure na ya taso. Shirye-shiryen aure na ake yi. Dan ki ji ki sani ni ba zan yi auren ki ba. Kar ki manta fa kina da aure, kika dauko ni kika kawo ni cikin gidan auren ki, akan gadon auren ki. Saboda ni ban da hankali sai ni na aure ki yanzu. Kamar yanda kika matsuwan mijinki haka ni ma zaki min ki ci amana ta mun yi auren. Dan haka ni ba zan iya auren mace ya amana ba. Kin ga tafiyata. Allah shi kyauta.